بسم الله الرحمن الرحيم. مريم ولفر أم فضيلة كشي نبوكي باتارد يا لوكو بيا دورا يا ترشمانون يا سما لاب أنسا غمي دا فرتش شكيدة دنبو ماماكي سريك يبوا رتاشي دا كلو باين يا سوكي دا كون ننسا كما مريا نمو جيجينا مغانا ساكي كرا انتهينا فارا رنجي يكسي يكو مكرا أنن كرا أكشي جوير ساكا مقروز أوير دا جابر يا أجيكم بانغو Juya aka alai kiran yayi zuwa ga Siyama. Bugu ɗaya ta dauka tamkar dai wacce take jiran kiran shi dama da hanzari tace, "Hello Hella bai." Ba tare da ta jira amsawar tashi ba ta ci gaba da magana muryar ta cike da tashin hankali. "Ina fatan dai Maryama ta dawo. Dan yau na ga tashin hankali a rayuwata ba dan Allah ya takaita ba da yau hannun in sanda zan kwana." Ya mutsa fuska Sadiq yana shafa gefen fuskar sa yace, "I don't get you lady." Tace dazu bayan sallar azhar kwatsam yayin ta yazo shagona wai ana neman Maryama ba a ganta ba. Kuma an je Islamiyyar Sadiq Batana. Ina kokarin cewa bata zo wurina ba sai kawai ya gaje kan Islamiyyar ta a wurin. Shine fa ya tayar nan mun da hankali wai sai an fito da ita. Kai baka ga haukan da yayi a wurin nan ba da kyar na gudu. Mikewa daga kwancen da ya Sadiq yake yana ci gaba da ya mutsa fuska kamar mai magana da abin kyama cikin dan fada fada yace me yake nufi ne? Dama iyayenta ba su san ta fito ba ne? Sai a lokacin Siyama ta ankare da barambaramar da ta yi amma sai ta waske ta ce nuna labai. Kawai dai dan uwan nata ne bai san bata nan ba amma iyayenta sun sani. Duk da bai amince da magana tata ba amma sai ya basar cike da bada umarni yace, "Okay, go check on her." Ta bar wuni na tunda dadewa. "And make sure kin hada ni da ita a waya da zaran kin iso." Jikina rawa Siyama ta amsa da toyin labai. Sannan ta yi tagumi tana kokarin auna maganganun Sadiq. Koma dai menene ba za ta iya zuwa gidan su Maryama yanzu ba. Dan abin da Jabir yayi a shagon ta dazu daidai yake da abin da mayunwaci zaki zai aikata idan ya hadu da dabbar dawa. Kiran layin Maryama ta yi sai dai switch off. Matar nan ta MTN take ta maimaita mata. Daga ƙarshe shawaran da zuciya take bata ta bi, inda ba tare da inda ta bada tazaran mintuna 30 sannan ta kira Sadiq. Yana zaune tsakiyar gadon shi dake hotel. Ya ci sawayar shiga ba yana kallo amma a zahiri ba kallon wayar yake ba. Yayi nisa ne a cikin tunani. Murmushi yayi mai dan fadi har kokarinsa suka bayyana sakamakon tunawa da kukan da Maryama ta sakar mishi dazu cike da yarinta. Yarinya ce. Ya fada yana ƙara fadda murmushinsa. Sai kuma ya shafi gefen fuskar sa kana ya dan bigi kansa da ƙarfi a zahiri yace, "Why are you calling? Why are you here, Sadiq?" Still shi kadai ya kuma cewa, "Yes, why am I even worried?" Musamman dan kai ta zo. Wani sashi dake zuciyar shi ya sanar da shi. Kiran Siyama ne ya katse masa zancen zucin da yake yi. Mai jira yayi bugu bi ba. Ya daga da hanzari ya kara a kunnansa. Murya kasa-kasa kamar sabuwar munafuka tace, "Yalla bai na je gidan nasu yanzu kuma na samu ta dawo." Wani irin ajiyan zuciya Sadiq ya sauke da ya sa Siyama matsar da wayar daga kunnanta ba shiri. "Hang the phone to her." Shine abin da ta ji ya faɗa. Da sauri ta mayar da wayar kunnanta ta ce, "Yalla bai akwai matsala." Ba sai ta yi magana yanzu ba. Dan yayin nan nata ya kasa ya tsare yanzu. "Ka gani nan makewa kawai ne na shiga gidan. O ki sanar mata lallalle ta kira ni anjima. Insha Allah sa." Ta fada tana sauke numfashi bayan ya katse wayar. Tunanin yadda za a yi tayar cin Maryama take yi amma ta rasa mafita. Dan ba wanda ta sani a anguwar ta sai wannan kawar Maryama mai idanun zubin na munafukai wato Umaima. A ranar aka sallama Maryama daga asibiti, dan jikinta da sauki, dama zazzabi ne da na dukar da innarmu ta mata ya haddasa mata wannan. Har aka sallame ta innarmu bata zo ba, hammaje kuma bai ƙara mata magana ba. Duk da bai matsa daga kusa da ita ba, har ruwan da aka ɗaura mata ya ƙare. A daidaita ya tare musu suka koma gida amma ko cikanki innarmu bata ce mata ba. Sai ma hararar hammaje da take yi tana faɗin ka juru wulakanci ai. Bayan da Bafam ya dawo kasuwa ne ya kiran Jabir ya sanar da shi ya fara shiri nan da sati biyu za a daura auren shi da Maryama. Sun kuyawar da kai da Jabir ya yana jin zafi cikin zuciyar shi. Yayin da wani daci ke biyo makogaren shi zuwa kan harshen shi yace, "Bafam mai ina dakatar da shi bafai ta hanyar daga mishi hannu cikin fada yace, "Mu muka haife ku ba ku ku haife mu ba. Dan haka wannan umarni ne nake baka ba shawara ba. Kaje ka fara duk wani shiri da zaka yi nan da sati biyu. Za a daura muku aure.
dan bazan zuba idanu ku bata min zumunci ba. Na riga na sanar ma da dada. Ita kuma za ta sanar da mutanen Niger gaba daya. Ta shika bani waje mutumin kawai. Tamura bafa ya fara magana Jabir yake jin kanshi kamar yana yawo a sararin samaniya. Ya rasa farin ciki zai yi ko aka san hakan. Maryama ta riga ta zama wani bangare na rayuwar shi. Ta zama jinin jikin da ke gunana a cikin jijiyoyin jikinsa. Rasa ta daidai yake da faduwar bangon da yake jingine. Amma abin da ta aikata jiya ya sa ya fara tunanin an ta shiga banguri. Maryama bafa ya katse mishi tunanin da yake yi. Migewa ya har ya nufa hanyar fita sai kuma ya dawo ya shiga ɗakin shi. Girgiza kai kawai bafai ba tare da faɗin Allah ya kyauta tushen labarin. Alhassan da Al-Hussein tagwaye ne kuma kyawawan buzaye 'yan asalin jamhuriyar Niger cikin gundumar Kanca, garin da jama'ar cikinta suka yi ƙaurin suna wurin fita cirani zuwa ƙasashe daban-daban cikin Afirka, musamman Nigeria, Algeria, Senegal da kuma Libya. Alhassan da Al-Hussein sun taso ne cikin maraici domin mahaifinsu Malam Ahmadu ya rasu tun suna 'yan shekaru ɗaya a duniya. Sai mahaifiyarsu Maryamu, wacce suke kira dada, sun sha gwagwarmarar rayuwa sosai don Malam Ahmadu bai bar musu komai ba face gona guda ɗaya, da shi ma gadonsa ya yi wajen mahaifansa. Ganin wahala ya musu yawa ne ya sa dadabin ayarin mata masu fita cirani inda suka yada zango a ƙasar Libya. Ba ƙaramar wahala suka sha ba cikin Sahara kafin su iso. Sai dai basu wani jima ba a can, suna bara. Gwamnatin Libya ta sa aka kwaso su aka dawo da su gida Niger. Wannan ƙalubalen ya sa dada bata ƙara bin ayarin masu fita cirani ba. Ta rungumi 'ya'yanta haɗi da kama ƙananan sana'o'i da noma na gonansu wanda suka samu na gado. Balifi tana samun rufawa kai asiri. Da haka 'yan biyunta suka taso har su ma suka fara fita neman na kai. A lokacin da suka kai shekaru 15 ne suka nemi izinin dada don fita cirani. Bata musa musu ba ta ce ku je Allah ya ba da sa'a. Da wannan suka shigo Nigeria inda ƙadarar ta hankaɗo su zuwa Adama suka fara neman na kai. Alhassan ya fara sai da ruwan jarka. Shi kuma Al-Hussein wankin takalma yake wani lokacin yana haɗawa da yankan farce. An ce mai nema yana tare da samu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya sa wa sana'ar tasu albarka. Suna samun na rufa a kai asiri suna kuma turawa dada mahaifiyarsu wani abin. Idan damuna ta kan kama kuwa sukan koma Niger ne su yi noma. Da haka har suka zama samari sosai masu zafin nema ilai kuwa suna samu. Daga baya suka fara sana'ar sai da ɗanyen kayan miya kasancewar inda suke kayan miya yana wucewa sosai. A wani zuwa da suka yi noma a Niger ne Allah ya haɗa jinin Al-Hussein da wata cousin ɗin Shiramatu. Suka fara soyayya mai cike da tsafta. Nan da dada ta rasa inda za ta jefa kanta tsabar daɗi da farin ciki. Zaunar da su ta yi ta nuna wa Alhassan ma ya zama wajibi ya fitar da mata a haɗa su. Su dukan su rana ɗaya tun da ɗan uwan shi ya samu. Bai yi gardama ba, amma ya bar wa dada zaɓi. A cewar shi ta zaɓa mishi duk wacce ta mata. Sosai dada ta ji daɗin wannan karamawar da ɗan nata yi mata. Ta zaɓo mishi wata zuƙeƙiyar budurwa ita ma dai buzuwan ce, Dija, da yar wanta, duk da na gida ɗin ne. Da yake gaba ɗaya talakawa ne kuma dangi ɗaya. Ba a samu saɓanin fahimta ba. Cikin lokaci kaɗan aka sha shagali, an kwaye suka tare da amaransu cikin ɗakuna falle ɗaiɗai da aka shafa a farar ƙasa a cikin gidansu. Da alƙawarin idan damuna ya ƙare za su dawo Nigeria da matanansu. Wanci tashi ba wuya wurin Allah bayan watanni uku da biki matar Al-Hussein ta fara laulayin ciki. Aka yi rashin sa'a kuwa cikin yana ba ta wahala sosai. Don ba abin da take iya yi sai kwanciya. Wannan dalilin ne ya sa suka tashi dawowa Nigeria. Dada ta ce a bar ta sai cikin ya yi ƙwari tukunna saboda wahalan hanya. Hakan kuwa aka yi Alhassan da matar Shirida da kuma Al-Hussein suka tattara suka dawo. Nan gidan da suke hayan dai ba su sauya ba. A can Niger kuma Ramatu tana da fama da jinya har dai cikin ya yi wata 7. Sannan ta ɗan fara gane kanta. Yayin da Dija matar Alhassan kuwa har zuwa lokacin kwaɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Kusan kullum sai dada ta yi ƙorafi har ma ƙorafin nata ya zame wa Dija jiki. Lokacin da cikin Ramatu ya kai watanni 9, wani dare ta fara naƙuda mai matuƙar wahala wanda ya ɗauke ta awanni masu yawa. Har wayewar gari ana abu guda. Gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Har ta kai ta kawo ba ta gane wanda ke kanta. Duk wata unguwar zoma da ke wannan ƙauye ta zo ta gwada dabararta amma haihuwa ya gagara.
ga kuma naƙuda na ta zuwar mata da wuta-wuta. Daga ƙarshe dai aka yanke shawarar kai ta asibiti a garin da ke kusa da su, kasancewar ba su da asibiti a wancan lokacin. Da taimakon Allah da dabarun likitoci, Ramatu ta haifo Santalelan ɗanta kyakkyawan gaske, jinin buzayen asali. Kallo ɗaya za ka mishi gajiya shiga ranka, sai dai ko jiya ba ta yi ba ta kalli wannan yaron, Allah ya amshi ranta sakamakon jijjiga da ɓallewar jini da ta samu. Dakta ɗin sun yi iya ƙoƙarinsa amma sun kasa ceto ta don kwana ɗaya ya ƙare. Ba ƙaramin tashin hankali Al-Hussein da ɗan uwansa suka shiga ba yayin da labarin ya riske su. Hakanan suka ɗau hanyar Nijar cike da tarin alhini mai tsayawa a zuciya. Wani ikon Ubangiji kuma shine suna kan hanya suka yi hatsari, inda mutane da dama suka jikkata, wasu kuwa suka rasa ransu. Cikin waɗanda suka rasa hadda Al-Hussein, Allahu Akbar. Da ta ga zallan tashin hankali lokacin da aka shimfiɗe mata gawar Al-Hussein a gabanta, ta yi kuka har hawayenta suka kafe. Daga ƙarshe ta fara walawa mai duka, wanda yake ba mu ba tare da ya yi shawara da mu ba. Kana yakan ɗauki abinsa duk lokacin da ya so ba tare da ya yi shawara da mu ba. Alhassan shi ma ya shiga damuwa da tashin hankali mai yawa na rabuwa da wani sashi wanda suka rayu a mahaifa guda ɗaya. Amma aka yi daure ya nuna mazantakarsa, ya rungumi ɗan da aka haifa wa Al-Hussein, ya yi masa huɗuba da suna Jabir. Da yake duk dangi ɗaya ne, sai Dada ta ce a bar mata Jabir ta riƙe shi. Hakan zai ke tuna mata da ɗanta da kuma matarsa. Da wannan roƙon Jabir ya dawo hannun Dada, inda Allah ya raya shi da kunu da madarar shanu. Lokacin da ya kai shekaru uku a duniya ne Al-Hassan ya roƙi Dada ta biyo shi Najeriya. Dama sun daɗe da yin filan ɗin ɗan uwanshi kafin Allah ya ɗauki ranshi, har sun sayi fili da niyyar gina mata. Duk da ƙasa ya rufe idanun Al-Hussein, Al-Hassan bai yi ƙasa a guya ba wurin cika wannan burin. Inda ya gina wa Dada ɗakuna guda biyu da sauran abin buƙata a wannan fili da suka siya tare. Dada ba ta yi gardama ba ta biyo shi zuwa Najeriya. A ɓangaren Dija, matar Al-Hassan kam shiru har lokacin ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Amma suna zaune lafiya da mijinta, a cewar shi komai lokaci ne. Daga wurin Dada ne take samun 'yan matsaltsalo nan da can da ba za a rasa ba. Lokacin da Jabir ya kai shiga matakin firamare, Bafemi bai yi ƙasa a guya ba, ya sa shi a wata makaranta ta gwamnati da dama tuni ya daɗe da shiga karatu na Islamiya. A lokacin ne kuma Dada ta tayarwa da Bafemi hankali za ta koma Nijar, a cewar ta gaji da zama ba wurin zuwa. Ita ko ta bar danginta a ciki a can, a zo nan an yar da ita kamar mara galihu. Wannan shine sila dawowar Jabir, hannun Al-Hassan ya ci gaba da karatu. Kuma Bafemi da innarmu suka mishi riƙo na amana, riƙo irin na iyayen ƙwarai. Duk da babu da take tattare da rayuwarsu, Jabir bai taɓa kukan rashin mahaifa ba. Dada kuma ta koma Nijar sai dai lokaci-lokaci sukan zo ko kuma ita ta je. Wannan kenan. A kwana a tashi asarar mai rai, Jabir yana da shekaru 11 cif a duniya, ciki ya bayyana a cikin Dija. Godiya ta tabbata ga Allah, buwaye gagar misali mai kyautarwa da bayarwa, mai kyauta da ba ta yankewa. Wannan shine kalmar da Dada ta ambata da cike da farin ciki lokacin da labarin Dija ya diske ta. Duk yadda ta so su koma Nijar su yi rainon cikin a can, ƙi Al-Hassan ya yi saboda gargadan hanya. Ba dan Dada ta so ba ta haɗa itatuwa da ganyayyaki na wanka da turaruka ta aiko wa Dija tun daga Nijar. Har nan cewar ta maganin ido ne da bakin mayu da kuma bakin maƙiya. Tunda ta daɗe ba ta samu rabo ba. Farin cikin da Al-Hassan da Dija suke ciki baya misaltuwa. Haka ma Jabir, tunda ya fahimci innar shi na da ciki, yake ta murna. Cikin ya zo da Dija da laulayi, don haka kusan komai na aikin gidan Jabir ne ke yi. Sai da Dija ta kwashe wata biyar, sannan laulayin ya fara lafar mata. Haka suka ci gaba da renon cikinsu cike da kulawa da soyayya. Bayan cikin ya shiga wata tara, wata ranar Litinin da safiya, Dija ta tashi da naƙuda. Allah ya sa Jabir na gidan bai riga da ya bi Baffa kasuwa ba. Ba ɓata lokaci ya gudu kasuwa ya yi kiran Baffa. Nan suka dungumo gida hankali a tashi. Don ba abin da Al-Hassan yake tunawa sai mutuwar mahaifiyar Jabir da na ɗan uwansa Al-Hussein. A gaggauta suka tafi asibiti da ita cikin ƙasa da awa ɗaya, Dija ta san talo kyakkyawar ɗiyarta faraƙal. Kimsa su unguwar Zomatai kana ta tura su ɗakin hutu. Tunda Jabir ya ƙyallara idanu ya ga jaririyar ne, ya ƙi ba wa Baffa ita.
Wafa yana dariya ya ce Jabiru ko dai yar gida za a yi ne. Tuwo na maina, in ce wa Dare ta fara shirin karɓan kishiya. Dariya Rija da ke kwance ta yi, a nashi ɓangaren shi kuwa ɗerai ya yi sannan ya ce babba ni ba wani san dadan nan nake ba dama. Me zan yi da tsohuwa? Kaga inarmu ta samo min amarya mai kyau, ni ita nake so. Ya faɗa yana hure jaririyar da ke hannun shi cikin tsumma da idanu. Wannan shi ne mafarin labarin. Murmushin manya bafai yana kallon Jabiru ya ce, ni kuma na yi alkawarin aura maka wannan jaririyar matuƙar ranmu ya kai lokacin girmanku. Alkawari kaya ne baffa. Ranar suna jaririya ta ci sunan Dare wato Maryama. Jita ta sa mata alkunya da Arwat. Amma Dare ta fitittike idanu ta ce ba mai canza mata suna. Maryaman ta za a ke kiranta. Jabiru da ke riƙe da jaririyar suna zaune gefen innarmu. Ya shafa saman girar bebin. Ya shafa saman girar bebin da ke bacci a hankali ya furta Maryama. Shekara kwana, tun daga wannan lokacin Jabiru ya sanya wa ranshi soyayyar Maryama da niyyar aurenta idan lokaci ya yi. Duk wani abu da ya danganci Maryama a gidan shi yake yi, wankin kayanta ya mayar da shi wajibinsa. Tun tana watanni Jabiru ya iya mata wanka, ta innama na faɗa don tsoron kar ya sheƙa mata ruwa a hanci har ta haƙura. Wata rana idan ya ɗauki Maryama shan nono ne kawai ke sa shi ya miƙa wa inna ita. Kana duk wani abin da ya samu. Komai yawan shi komai ƙanƙantarsa a kan Maryama yake ƙarewa. Idan aka ba shi kuɗin break na makaranta kuwa, gaba ɗaya Maryama yake kwasowa tarkacen sweet da chocolates, tun bata iya sha ba har ta koya. A hankali wani irin shakuwa ya shiga tsakaninsu, har ya kasance da Maryama ta ga Jabiru za ta fara ɗaga hannu, alamar ya ɗauke ta yana ɗaukar ta ko za ta rinƙa babbaka masa dariya. Idan ta fara kuka kuwa ba wanda yake iya rarrashinta sai shi. Lokacin da ta fara koyon magana sunan shi ne abu na farko da ta fara faɗa, Jay, Jay. Wannan sunan ya bi shi har girma, a wurin Maryama don sosai sunan ke mishi daɗi idan ta ambace shi a hakan. Ranar da aka yaye ta kuwa kwana suka yi suna kuka tare da Jabiru, wai sai innarmu ta san mata nono kaɗan, in ya so gobe a yi yayan. Murmushi kawai inna ta yi ta juya abinta. Haka Jabiru ya ɗauki Maryama zuwa ɗakin shi ya dinga lallashinta, a ranar dai a ƙirjin shi ta kwana yadda suka ga rana haka suka ga dare. Life goes on. Abubuwa da yawa sukan zo su shuɗe ne, wani yakan wuce a manta da shi. Yayin da wani ke wucewa da barin tambari a zuciya na har abada. Hakan ce ta kasance a gidan su Maryama, yayin da take girma sirrin kyawunta na Allah da ya bata yana ƙara bayyana. Tamkar ita ta halicci kanta, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tam da ta kai shiga shekarar makaranta aka sanya ta a nursery. Kullum Jabiru ke ɗora ta a kafaɗin shi ya kai ta ya kuma dawo da ita. Kowa ƙaunar Maryama yake tun tana ƙaramarta. Irin yaran nan ne idan ka kalle su dole sai ka ɗaga su. Kyawun fuskarta mai fusgar hankali da kuma yalwataccen gashinta shi ke ƙara faɗaɗa ƙaunarta ga mutane. Jabiru ma yana ci gaba da karatun shi sannan a hankali. Kana yana bin babbanmu kasuwa inda suke sana'ar kayan miya. Sai dai kaso 90 cikin 100 na kuɗin da yake samu a kan Maryama yake kashe su. Kuma daga kayan ƙwalam zuwa kan kayan kwaliya da kuma suturu. Inna ta yi fada a kan ya dinga tarawa shi ma ya yi abu mai amfani amma a banza. Da yana samun kuɗi zai siyo wa Maryama wani abin. Rayuwa tana tafiya soyayyar Maryama a zuciyar Jabiru tana ƙara yaɗuwa da kuma kyawawan yabanya. Kana alƙawarin babba yana ƙara kusanto su. Duk wani numfashi da Jabiru zai shaƙa, yana shaƙa ne da zunzurutun ƙaunarta da kuma taraddadin mai gobe za ta haifar sakamakon farin jinin da take da shi. Ba ga yara ba, ba ga samari ba, kana har tsofaffi ma san ta suke. Sai dai duk wanda ya zo babban mukan ce Maryama da ya ammata miji. Da wannan Jabiru ke samun nutsuwa kaɗan, amma duk da haka cike yake da fargaba. Innarmu ta ƙara haihuwar 'ya'ya biyu bayan Maryama, Fatima da kuma Salima. Maryama ta yi fama da kidney disease lokacin tana 'yar shekara 9. Har an cire rai daga rayuwarta, amma Jabiru ya sadaukar da nashi kidney ɗin guda a tare da ita. Daga time ɗin da ta fara zama 'yan mata komai na cikar halittarta ya bayyana a jikinta, duk da kasancewarta mai ƙananan shekaru. Amma tana da ƙira irin na manyan mata da wani irin kwarjini da aji da Allah ya bata hakanan.
hakan yasa mutane da yawa suke kiranta Maryama matan Maryam. Ire-iren waɗannan maganganun sun yi tasiri matuƙa wajen jirkita tunani da zuciyar a zuciyarta. Tana son Hammaje irin son wanda kanwa take yi wa yayanta, amma ba ta mishi so irin na aure a ganinta bai mallaki abubuwan da zai inganta rayuwarta da shi ba. Sai dai bata taɓa nunawa ba ko da a fuska. A gefe guda kuma ga zigar da mutane ke mata na cewa bata dace da talaka ba. Ita din matar hutu ce. Kana muradinta na karatu mai zurfi shi ma yana ƙara taka rawa wurin gurɓatawar tunaninta. Jabir ya yi karatu har zuwa matakin jami'a ya karanci law, amma yanayin rayuwa ya hana shi tafiya ci gaba da karatu a School of Law. Wannan din ma da ƙirda su din goshi aka gammala shi. Duk wanda cewa ya fito da sakamako mai inganci amma samun aiki ya gagara kasancewar ƙasar tamu ta zama waka sani waye san ka ne yanzu. Dama Jabir ba mai matacciyar zuciya bane. Ya san zafin nema. Dan bafa ya iya kokarin shi na ganin dan nashi bai zama ci ma zauna ba. Masu dogaro da kwalin boko. Dan tun yana zuwa makaranta yake aiki tukuru wajen ganin ya share wa iyayen shi da kuma masoyiyar shi Hawaye ta hanyar neman na halal karkashin Oga Zubairu. Mai gadaje. Zuwa yanzu babu irin nau'in gado da kujeru da Jabir bai iya bugawa ba. Sai dai karancin jari ya sa shi ci gaba da zama a ƙarƙashin ogansu. Maryama tana da ƙawa ɗaya, ko mu ce Aminiya wacce ita kaɗai ce take faɗa mata gaskiya a duniya kuma ita kaɗai ce ta san sirranta. Umaima kenan. Kullun cikin fada suke kuma ba sa jurar fushin junansu. Suna yi wa juna soyayya na fi sabilillahi duk da bambancin halayya da ke tsakaninsu. Umaima yarinya ce mai fara'ar gaske wacce ke shan musgunawar kishiyar uwa. Dan mahaifiyarta ta rasu da jimawa inda rukunta ya koma hannun ummarsu matar babanta. Ita kuwa ta yi amfani da wannan damar tana gana mata azaba san ranta. Umaima tana yawan nusar da ita akan rayuwa. Sautari ta san gaskiya Umaima ke faɗa mata amma sai ta yi buris da maganar. Tamkar ba da ita ake magana ba. Rashin jin shawarar Umaima da kuma rodin shedan ya kai ta ga ziyarar shagon siyama. Tsohuwar kawarta da iyayenta suka raba su. Babu da jimawa. Dan sanin bata samu tarbiyya mai kyau ba har kaddara ya kai ta inda Sadiq yake shi kuma ya wannan kenan ci gaban labari.